matsalar tsaro a arewa. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan damuwa ta yi tsanani, Allah ne kaɗai ke iya maganinta. Tabbas aikin yana da yawa. Ba iya gwamnati bane kaɗai, har da mu. Akwai rawar da za mu iya takawa domin kare kawunanmu. Ta yaya kenan? Ta hanyar sanar da hukuma dukkanin yunkurin da bamu yarda da shi ba a cikin unguwanninmu. Domin waɗannan mutanen da informa suke amfani. Suwaye kuma informers? Su ne wanda muke rayuwa da su, amma da kuɗin jininmu suke rayuwa. An sha kama su a garuruwa kamar su Kebbi, Zamfara, Borno, Kaduna, Katsina, Kano da sauransu. mu ma ya zama dole mu bada gudunmawa musamman a wannan lokaci. Ana kashe mu. Ana tozarta 'yan uwanmu. Ana yi wa mata fyaɗe. An raba wasu da dukiyoyinsu. An mayar da wasu da yawa zawarawa. Wasu marayu. Wasu mabarata. Duk akan matsalar rashin tsaro da muke fama da ita a arewa. Wannan saƙo ne daga Kannywood New Hope Agenda. 4. Tinubu Shatima 2027. Ƙarƙashin jagorancin Dr. Alinuhu Muhammad, MD Nigerian Film Corporation.